Assalamu alaikum, barkanku da ƙara kasancewa tare da Alƙasim TV. A yau insha Allah za mu yi muku cikakken bayani ga yadda ake gudanar da kasuwanci a WhatsApp. Yadda za ka fara kasuwanci a WhatsApp ɗinka kuma ka samu riba, ko da ƙaramin kasuwanci ne ko da babba. Kamar yadda kuke gani a nawa tunanin, WhatsApp shine manhaja mafi sauƙi wanda za ka yi hira tare da kwastoma ɗinka cikin sauƙi. To shine WhatsApp ya fito da wata hanya wadda za ka wani sabon WhatsApp wanda za ka buɗe kai magana tare da customer ɗinka, ko da kana online ko da baka online, ka saka lokacin da kake yin gudanar da kasuwancinka kuma ka saka saƙonka, mutum yana turo ma assalam ina son kaza, to take saƙo zai je mai. Amma dai da farko yanzu za mu fara nuna muku yadda ake buɗe shi wannan WhatsApp ɗin. Bayani daki-daki zai zo muku yadda za ka iya zuwa ka saka link ɗinka na misali irin website ɗinka wanda ake sayar da kayayyakinka. Yadda dai ake kasa kayayyaki kamar irin Facebook page sannan kuma da website, amma sai da shi kuma bambancin wannan ya fi sauƙi sosai, ya fi sauƙi saboda ga irin masu irin kasuwanci ɗan ƙaramin kasuwanci irin ɗinki waɗanda ba su zama popular ba, an riga an kasan su, da masu irin suke da gidan abinci da dai sauransu, za su iya su buɗe abinsu kuma su to suna gudanar da kasuwancinsu cikin sauƙi. Yanzu dai ku ci gaba da kallon wannan bidiyo ɗin a inda za mu nuna muku komai da komai. Ku kalle shi kawai dai har ƙarshe, za ku ga komai da komai daki-daki. Farko dai za mu shiga Google Play Store kamar hakan ga. Idan Google Play Store ya buɗe muna, sai mu shigo nan ga akwatin bincike, sai mu rubuta WhatsApp Business, sai mu ɗaya sacin. Idan muka yi sacin gashi nan ga ya nuno mana wato abin nan WhatsApp ɗin kasuwanci. Idan ya nuno mana nan ga inda aka rubuta installing, nan za mu taɓa domin mu sauko da shi cikin abin nan ɗinmu, cikin wayar mu. Sai mu ɗan jira shi zuwa 'yan mintinoni sai ya shigo. Kuna gani ga WhatsApp ɗin yana yin installing. Wannan gaskiya dole zai yi nauyi sosai, kasancewar shi WhatsApp ɗin business WhatsApp ya ƙunshi abubuwa da dama. Yana da abubuwa da dama waɗanda irin su GB WhatsApp da ainihin WhatsApp Messenger ba su da shi ya. Tunda wasu abubuwa da yake da su wasu wa'ancan nan gabaki ɗaya ba su da shi ya. Tunda nan kaga za ka iya yin kasa hajar ka yi kasuwanci lafiya lau. To shine dole zai ɗan yi nauyi kafin ya yi install. Kada abin gane, sai mu shiga inda ga wannan alamar inda aka rubuta ga nan ga wannan alamar wadda aka rubuta open. Wannan wadda kuka ga man gewaye ta da bulan rubutu. Sai mu ɗaya buɗe ta kamar hakan ga. Idan muka buɗe ta za ta nuna mana wannan bajin su. To kamar yadda kuka sani su ma sauran WhatsApp idan suka buɗe suna nuna mana inda aka rubuta agree and continue, wato ka yarda sannan ka ci gaba. To nan ne ga kafin nan kasan bajin su zaka ga inda aka rubuta term of services. To nan ka'idojin su ne ake nufin ka yarda da suwa sannan ka ci gaba. To sai mu dai shiga nan ga inda aka giwe nan inda aka yi abin ga nan ne ga inda farko inda zaka saka sunan kasar ka ne. Idan ma kai ba Najeriya kake ba ko kuma ba su nuno ma inda kasar taka ba, sai ka dai dan wannan alamar nan. Idan ya bude ma can za a nuno ma inda kasashe suke, sai ka zaɓi ƙasar da kake, misali ko Libya kake ko Chad kake ko Ghana ko Niger, can dai ne za ka zaɓo. Nan ne kuma nan ne za ka zo ka saka lambar wayar ka, bayan nan ne ga su ne code ɗin lambar ka abin ga ƙasar ka. To ba sai in dai an riga an saka masu, sai ka zo nan kaɗai saka lambar wayar ka. Misali mu kun ga ta mun nan ga mun saka. To idan ka saka lambar waya sai ka to nan ga inda aka rubuta alamar nice, sai ka ɗaya dan wannan alamar. Sai ka ɗaya taɓa wannan alamar tennis ɗin, sai ka bar shi ya bunga yawwa. To idan har ka sa lambar, ka gani ko za a nuno makin cewar shi lambar da ka sa ta daidai take ko akwai kuskure. Idan akwai kuskure sai ka zo ka taɓa wannan alamar ta daidai da muka gewaye, sai ka je ka gyara. Idan kuma ba kuskure, wannan alamar ta OK nan za ka taɓawa sai ka ci gaba. To mun kaga ba mai kuskure wannan saka lambar mu ne, haka idan mai rubuta saka. Idan ka saka ta za a turo, idan layin ka yana nan cikin wayarka za su yi ma verification direct. Idan kuma baya ciki, yana cikin misali karamar waya, za a turo ma verification code ko kuma maybe za a kira ka.
idan aka kira ka za a faɗa ma yauwa kuma gashi nan mun saka code din yanzu kuma sai ya muna verification haka yanzu gashi nan mun yi verification to idan ya nuno ma hakan ga nan ne ga ana magana waɗanda suka taɓa buɗe wannan account din ne na kasuwanci za a gaya musu cewar sakon da kuka taɓa turawa kafin ya expire kuna sa a dawo muku da shiya idan kuna sa a dawo muku da shiya wannan alamar za ka taɓa idan kuma saboda rashin data ko kuma a baka son kai wasting din time na kana son ka tura ma wani sako ko kuma kana son kai kasuwanci da wuri sai ka idan wannan alamar ta not now sai ka idan wata idan ta bude ma kamar hakan ga tana bude ma za ka ga wasu zabuna guda uku na farko dai nan ne za ka saka hotonka hoton da kake son ka saka wato fuskar kasuwancinka idan kana son ka saka hotonka ne ko kuma a abin da kake sisuwa ko kuma duk abin da yake so ya kasance da wasu kasuwancin kai ne shi zaka saka mu ha gashi nan mun saka wannan hoton na Alqasim TV sai ka to nan ga zaka zabe sunan kasuwancin ka misali kana sayar da dan abin nan ne a wada zaka rubuta mai awada ko kuma me duk sunan da ya danganta dai amma mu haga yanzu zamu zo mu rubuta bari mu rubuta muku wannan kawai sai mu rubuta tunda dai kun ga ba time haka mun rubuta misali HHG wannan misali ne kawai muka yi muku sai ka zo wannan layin ƙasa categories shin wai mene hake sisuwa sai ka bude shi ma sai ka bude shi kuma zai baka zaba ga nan misali tun da can haga idan ka zo gashi nan beauty harkar shafe-shafe ne kai nan gani na farko not a business kai ba dan kasuwa bane misali kai wani abu ne kake yi da amma kai ba dan kasuwa bane kawai misali chatting ɗaya ne ya kawo kai nan ne kuma na uku beauty and spa salon masu irin misali irin aski ya hinga da irin garan gashi da dai harkar dai makeup na mata shine za su zabi wannan clothing and apparel na hudu shi kuma wannan masu irin sai da kayayyakin sakawa ga jiki wannan shi kuma akwai education wannan koyarwa kasani kuma entertainment nishadantarwa duka dai zaka zo kai ta zazzabawa duka dai ga sanin duk abin da kake yi idan restaurant ne ko mene kake sayarwa sai ka a wannan mu kuma ga yanzu tunda da yanzu muna son mu yi harkar da sauri mu kare bari kawai mu zabi education koyarwa wato gashi nan ga mun zabi koyarwa haga ya bude muna to wa'annan zabuna ba su kenan ba nan ga za ka ga rubuta simo to su ma akwai wasu zabuna nan ga za ka to nan ka dan rubuta dan takaitaccen abin ga bayani akan kasuwancinka misali ni ne wani ina sai da kaza ina sai da kaza ina zaune a wuri kaza ana description kenan to mu haka ba za mu tsaya bata lokaci ba kawai za mu dai dan rubuta da abin da muka ga dama ne misali dai ne kawai muna son dai ku gane ce nan din da ya kamata dai an ce ku dun saka wani abu to idan ka saka haka nan misali ya ga wannan misali ne mun kai muku amma ku ba shi za ku saka ba za ku zo ne ku saka abin nan bayani akan ku sai ka zo nan ga wannan alamar za ka ganta ga tana rubuta continue sai ka danwa ta gashi nan ga WhatsApp din yana bude ma sai ka jira shi ka sanya da sabon WhatsApp yake yi to gashi nan yanzu sabon WhatsApp ɗinka na kasuwanci ya bude ma ka gani ko gashi nan to wannan mutumin saƙonmu ne wanda aka turo mana wannan shine saƙon da aka turo mana to yanzu kuma akwai sauran wani abin nan wani gyare-gyare da muke son mu nuna muku sai ku taɓa wannan alamar ɗin guda uku idan ta buɗe muku wannan alamar ɗin guda uku gashi nan ta buɗe muku sai ku zo ku shiga nan ga inda aka rubuta setting gashi nan na ƙasa idan setting ɗin shi kuma ya buɗe muku haka nan gashi nan mun zo gashi nan za mu shiga inda aka rubuta wasu business setting idan business setting din ya bude muna to nan ga gahi nan da sama za ga an sa business profile shi ma sai mu ƙara bude shi gahi nan ga idan muka bude shi ha ga nan ga ragowa abin da bamu cika ba nan ga about nan ha ga nan about za mu bude shi gashi nan ga about sai mu bude shi kuma sorry ba about nake son in ce muku ba nan ga inda muka rubuta wannan TRR din nan haga yin ga ya kamata an ce mun saka address ne amma kuma sai muka yi mistake to zamu zo nan ga sama ga haga inda alamar alƙalami nan ne ga da gefen dama sai ka danwa alamar alƙalamin din idan ya bude muna to nan ne ga ƙasa ganin ko nan zai zo nan ne ga duk abin da kodacin mu ciko bane zamu iya zuwa nan mu cika nan na farko suna nan na ƙasa
lambar kira. Nan ne kuma gidanka mato shine inda kake zama, gashi nan ne ga. Idan ka bude shi sai ka saka misali, bari mu yi kawai dai a gurguje dai ba tare da mu bata muku lokaci ba. Sai mu saka dai koda dai wannan in kawai ka saka. To nan ne gashi nan ne ga. Nan ƙasa me kake yi shine education, kana koyarwa ne, duk da abin da ake ya danganta zaka saka. Nan ne kuma ka bada dan takaitaccen bayani akan kasuwancin ka. To nan ga nan ƙasa za ga inda aka rubuta business hour. Nan ne ga inda aka rubuta business hour, sai ka shige shi ma, sai ka zaɓi. Nan ne ga dan ka shiga schedule zai baka zaɓi ne, ka zaɓa shin karfe nawa kake buɗewa, karfe nawa kake rufewa, ko kuma a kai kullun kana online ne, zaka zaɓa sai ka cika. Kaga nan ne ga nan na akwai inda ƙasa inda aka rubuta email, gashi nan ne ga email. Zaka saka email ɗinka, idan kana da sha'awar yin haka nan. Ka san yanzu wani kasuwanci ba wai dole kowane kasuwanci bane sai an yi abun gaɗi ne, ba wai yanzu dole kowane kasuwanci. Yanzu ba kowa, especially ma nan ga namu wannan kasuwancin namu na yanzu, ba kowa ba daga nan arewa ya damu da cewa sai ya bude email, ya bude website da me. Amma haka shi wannan idan ka buɗa shi lafiya launa. To inda ga da hanyar ne daga dan kaska suna, bari mu ɗaukar muku misali. Nan ga a ce misali nan wajen hoto nan ne ga wajen hoto, sai ma kawo giga, sai nan ga wajen suna sai muka rubuta misali ABS fashion design. Haka da ji an san ce shagon ɗinki ne. Sai nan kuma muka zo muka saka nan ga nan bugu da wayar mu. Sai nan ne ga muka zo muka saka address din mu, cikakken address, misali Dala Kano. To idan muka saka Dala Kano, nan ga wajen gashi nan ne ga wajen nan map din nan zai nuno mana hoton wajen, yadda ko da mutum wata state yake ko wata kasa yake, idan ya bi wannan map din zai kawo shi inda muke sai da kasuwancin mu. Dan nan ga kuma tunda dai mun doki dinki, zamu zo idan da Hausa muke son mu zamu mu cika da turanci dinki. Dan nan kuma mun yi dan takaitaccen tarihin abin kasuwancin mu. Dan nan ga mun saka lokacin budewa da lokacin kublewa. Dan nan ga kuma mun saka email address din mu. Duk abin da ake da bukata yanzu mun riga mun kammala. Sai mutum nan ga wannan alama ga ta 97 ita zamu danwa. Sai ga ta nan hagan komai 97. To yanzu gashi nan abin nan asusu din mu na kasuwanci ya riga da ya kammalu. Sai dai kuma za ku kasance tare da mu a bidiyo na gaba domin sanin yadda wannan shi asusu na kasuwanci ake gudanar da kasuwanci a ciki. Misali irin tura sako da sunansu, yadda ake yin oda, yadda zaka saita sakon da zai tura ma customer ɗinka abin nan, zai ji ma customer ɗinka ko da baka online, da ya turo ma sako haka ba daɗi ka tura mutum sako sai ya kyale ka. Amma idan ka saita wannan, mutum zai turo ma sako ko da baka online, yana shigowa direct shi ma zaka tura mai, zai gaya ma cewa ai yanzu bana online kaza, amma zaka iya samu na kaza, amma ka yi hakuri. Wannan shine dai. Mun gode dan Allah, kada ku manta wannan abun fa da muke yi muku, muna yi muku ne saboda amfanin kanku da kanku. Dan Allah ku taimaka ku yi mana subscribing domin ƙara ƙarfafa mana gwiwa, ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Na Allah wannan ma bidiyo ga masu ƴan uwa masu bukata za ku iya kokartawa ku yi mana sharing ɗin ne saboda kowa ya. Wannan shine dai, da fatan kowa da kowa ya fahimta yadda ake buɗe wannan business WhatsApp da wannan kasuwanci da WhatsApp. Bidiyo ɗinmu na gaba zai muna bayani ne da za mu saita saƙon da zai dinga je ma kwastomomin mu ko da ba ma online, da dai sauransu da za ka iya gudanar da kasuwanci kai da mutum zai yi oda ɗan abu kuma kai ka sani kuma ka kai mai abu ne irin waɗanda kuke unguwa guda ko kuma kuna gari guda ko kuma ni kuna wata state da irin da kasuwancin ka ɗan fara girma, yadda za ka ɗauka ka kai mai. Amma gaskiya ba za mu samu damar ci gaba da kawo muku wannan abun ba sai in kuna yi mana liking, kuna yi mana subscribing, saboda haka nan ne za mu gane ce lallai abin da muke yi muku kuna fahimta, sannan kuma kuna ganewa kuma kuna so ne. Dai idan aka yi ma liking a bidiyo shine zai nuna alamar cewa ana son bidiyo ɗinka. Da Allah kada ku manta, da Allah ku mana subscribe, ba wai muna tilasta muku wani, a'a muna da ku ne, da Allah ku mana subscribe. Mun gode ga wanda ya ke da tambaya, da Allah ya kokari ya aje mana ita a akwatin comment. Ku yi like, ku yi subscribing, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zaran mun ɗora. Ku tura ma 'yan uwa.